wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanku da sake saduwa da mu a wannan shiri. Wanda channel din nan taku mai farin jini ASP Hausa ta dauki ne kawo muku, wanda ni Anas Suleiman zan gabatar. A yau darasin namu zai koyar da ku ne hanyar da za ku yi canzawa application icon, ma'ana za ku iya canza hoton application akan wayar ku. Misali kamar a ce WhatsApp, za ka iya canza kan hoton WhatsApp ya koma hoton wani abu da kake so, wanda duk wanda ya shiga wayar ka ko zai ma bincike ko wani abu ba zai gane wannan abun WhatsApp bane matukar hannunsa bai shiga cikin wannan application din ba. So abin da za a yi yanzu ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga mu fara darasin. Amma kafin mu shiga dan Allah kar ka manta man da alamar subscribing, sannan kuma kar ka manta da alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Abin da zai faru yanzu, za mu yi wani application nan, ga application din nan, ga sunan application din coin. To abin da za a yanzu kawai sai mu danne kan application din, kamar za mu uninstalling din application din. Kawai sai mu ji ga zabuka nan sun fito guda uku a sama, gashi an saka uninstalling, gashi an saka app info, ga kuma edit. Kawai sai mu kai shi kan edit din, sai mu aji, sai mu sashi a gurin, sai mu sashi kamar haka, sai mu bar sa. So zai kama na wannan zabin kamar da kuke gani. So gashi ya mana bayani, ya ce mana edit icon or text, ma'ana za mu iya canza hoton application din ko kuma mu canza sunan application din. Amma yanzu bari mu gani, bari mu sake mai suna ya koma YouTube. So bari mu gani, za mu mai suna ya koma YouTube, misali mai shi YouTube. To sai mu danna kanshi ma a gurin hoton application din, sai mu danna shi kamar haka yadda kuke gani. To sai mu danna zabi na 1 2 3 4, zabi na 4 za mu danna daga ciki. So da mun shiga cikin zabi na 4, kai tsaye zai kai mu cikin gallery din mu na waya. So sai mu danna, sai mu shiga cikin gallery din mu na waya da muke so mu shiga mai darasin akai. So sai mu danna hoton da muke so mu zaba domin mu dora wannan application din. Tunda yanzu mun zabi sunan YouTube, to bari mu yi amfani da icon na kamfanin YouTube. To sai mu danna shi kai tsaye. So kai tsaye kun ga icon din ya riga ya hau, saboda an gama saita shi, dama iya size din da suke bukata ne akan icon din. Zaka iya sa hoto ko wani abu, duk da abin da kake so zaka iya dorawa domin ya zama ka batar da kama ake nufi ko me. To yanzu misali mun riga mun gama wannan, so sai mu danna OK. To kai tsaye mun danna OK. To kamar yadda kuke gani yanzu, wannan shine application din yadda kuke ganin sa. So bari mu shiga cikin sa kamar yadda kuke gani. So kaga a cikin sa ya nuna mana ga sunansa da sauransu, amma kuma a waje duk wanda ya shigo zai ga alamar cewa YouTube ne da sauran, kamar YouTube zai tunanin YouTube ne aka zai shiga ciki ko wani abu. Wannan hanyar ita ce hanyar da zaka iya canzawa application din da baka so mutane su sani icon ko kuma suna. A nan dai muka kawo muku ƙarshen wannan shiri. Duk mai tambaya ko neman ƙarin bayani zai iya ajiye mana tambayarsa a comment. Sannan kuma dan Allah kar ka manta da alamar subscribing, sannan kuma kar ka manta da alamar ƙararrawa, sannan kuma inda muka kuskure ko Allah ya yafe mana. Mun gode. Assalamu alaikum.